Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To da yake ba na samu dama na tsaya bane zan yin wani kiɗa ba, amma zan gwada aikin akan wani kiɗa da na yi a baya. Misali wannan wanda na inda sannan kun san shi, ina tunanin kun san shi. Kar in karanta ku nesa, yanzu zan sauke effect kin da na yi amfani da su, da zan kalkashe su, zan kashe su guda guda insha Allah, sannan zan kunna muku shi sai na zo sai na dora muku yadda ake mixing din master a takaice. Yawa gashi yanzu kamar misali haka na kashe master na, zan yi amfani da abubuwan da na yi aikin sai na sake yin mixing din shi domin in yi muku kwatance da yadda abin yake zuwa kenan insha Allah. To da farko idan kuka duba mai na fara dauka, sai na ce na dauki multiband compressor. Yanzu ga yadda kiɗan yake, babu mixing. Bari mu zo mu dauki multiband compressor. Multiband compressor gashi anan daga ƙasa, idan ka duba ƙasan get shi zaka gani. Naka ban san a wani tsari ya zo ba, amma dai nawa gashi nan a tsarin da yake. To sai zan dauke shi kenan. Yawwa gashi ya zo. To a multiband compressor ne zamu bara na samu wani abu wanda zan iya yin alama wanda za ku dinga ganewa. Masala bai hauro ba. Ok, bara in bashi hauro kenan, sai na samu na abin nan. Ok, yawwa sai mu zo akan multiband compressor. To zan muku bayani akai, ba zan yawaita yin bayanin ba domin ba na son bidiyo din yayi tsawo da yawa. Ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan. To kowane ne mai amfaninsa. Za mu fara da wannan. Wannan shi da kuke gani kamar shi ne volume kin wannan multiband compressor, volume kin shi ne. Wannan na biyunsa shi ne ke sauke na cikin kiɗa duka gaba ɗaya. Kenan me ba mai amfani da shi, za mu iya barin shi, za mu iya ɗan daga shi kaɗan don kama sauke wannan irin ƙarar tsintsiya. Fatan kun fahimta. Wannan kuma shi ne ke sauke irin dip na ganga idan ta zo tana irin zagan nan. Fatan kun fahimta. Wannan kuma shi ne zai iya maida maka kiɗanka ya dinga zuwa kamar ka ji shi yana zuwa tsakiyan kunnenka guda biyu duka. Wannan kuma za ka iya sauke shi ka ji kiɗanka ya koma bai da quality irin ƙarfi wancan sosai. Wannan kuma guda biyun su dukansu kowanne ne yana aiki ne akan bass, kamar bass mai cike sai bass dai zan ce muku kawai. Yawwa da sorry. Yawwa da ya tafi kwanan koko dai. Ok, yawwa kenan yanzu misali za mu yi amfani da wannan. Bari mu amma ya zanto kun sa earpiece, don ni ina aikin ne ba tare da earpiece ba tukwana, saboda earpiece kina idan na ce zan sa shi to zai iya ɗaukan matsala. Amma kai wajen sauraro to ka sa earpiece domin ka gane amfanin wa'annan abubuwan da nake taɓa. Misali yanzu gashi zan taɓa kowane ne one by one, sannan kowane ku ji aikinsa.
ɗauko me kenan, sai mu ɗau wannan abin, sorry, sai mu zo mu ɗauki me za mu ɗauka a nan ma dai ga sanin wurin da abubuwa ne. To bari mu ɗauki wannan, yauwa ita za mu ɗauka yanzu gashi mun ɗauke shi. Shi kuma wannan me ne aikinsa? Wannan me aikinsa? To wannan kamar me zan muku kwatance shi wanda za ku gane. Kamar wannan zan iya ce muka idan akwai wata gangarka wadda ƙararta ta ɓoye, za ka iya hiddo ta a cikin wannan abin, za ka iya hiddo ta nan. Sannan idan akwai gangunan ka wanda ba su zauna ba da kyau, za ka iya seta su daga nan wurin, za su iya zaunawa dukkansu gaba ɗaya ka ji sun tafi a kan layi guda, dukkansu gaba ɗayansu. Duk wata gangawa da bata zauna ba, ƙaranta ba ta daidai ba, to za ka iya zaunar da ita a nan. Misali, yaya ne za ka zaunar da ita? Sannan kuma a nan yana da zaɓuɓɓuka sosai na irin kai kukan da kake so kiɗan kai maka. Kana so kiɗan kai ta a hai ne, a bass kake so ya tafi, a manyan ganguna kake so ya tafi, a ƙananan ganguna, to a nan ne ake samun wannan canje-canjen. Misali sai mu zo mu taɓa mu gani, sai mu fara aiki da wannan. Ga sunan wurin, bari zan nuna muku su tukwana kafin in je akan su. Yawwa, misali sorry abin ne ya abin nan ga. Yawwa, da wannan da wannan da wannan akan su zan fara muku bayani kafin mu zo annan tukwana. Yawwa, yanzu zan taɓa wannan, zan kunna, zan taɓa shi ku ji. Kuna ji ai, bari in rike kiɗan waje guda yadda kuna jin nan yadda kuma bari in ƙara yawa. Kuna ji ai, in ji yanzu, to bari mu mai da hannu, to sai mu dawo nan. In ji yaji, in ji, to mai da shi kuma inda yake, sai mu ji ana. Kun ja mai da kiɗan a gefe guda, za ku ja mai da kiɗan a kunya ɗaya. To bari mu dawo nan. Kun ja mai da kiɗan? To bari mu da kun kiɗa. Kun ji kiɗa ya zauna. Kawai za mu zauna mun ɗan juya shi. Wannan sun ɗan juya shi kaɗan. Mun ga dama kan wata, amma zaɓi kuma irin wanda kake so. Na ga dama yanda da kai kake so, haka za ka juya. Iya wannan ya isa kawai ka bar kiɗan haka ma ya ce. A haka ma kiɗan ka za ka iya zauna. Zan muku bayani akan abubuwan sosai. Yanzu kuma bana da lokaci da yawa, bana son mun karɓi bidiyon ba tare da na iya sa. Da haka ban tsaya haka. Wanda yake tambaya kenan sai ya tambayen shi, insha Allah. Ina fatan wannan kuma an zo a wannan amsan. Insha Allah za mu zo akan wannan abubuwan EP wanda ake sama ƙararraki daban-daban kamar haka. Misali, kun gani duk a yadda nake sa equalizer, gashi duk a yadda na zo. Ina fatan kun gane. Yawwa, to za mu tsaya a nan wurin. Sorry jama'a, mai tambaya sai ya sake yin tambayar shi insha Allah a comment section, sai na sake yin wani bidiyo. Idan kuma ta yin bayani ne, zan ma mutum bayani da zai gane insha Allah.